An haifi jarumi Ali Nuhu Muhammad a garin Maiduguri jihar Borno a 14 ga watan Maris na shekarar 1974 ta tsatson mahaifinsa Nuhu Pomola mutumin karamar hukumar Balanga ta jihar Gombe. Mahaifiyarsa kuma Hajiya Fatima Kaldaram Digima yar asalin kasar Bama ce da ke ƙarƙashin masarautar Borno. Ali Nuhu dai ya yi mafi yawancin rayuwarsa ne a garin Jos da kuma jihar Kano. Ya yi karatun firamare a Jos, sannan ya sakandare a jihar Kano, sannan ya samu damar yin digirinsa na farko a ɓangaren geography, inda ya yi aikin bautawa ƙasa a garin Ibadan da ke jihar Oyo. Daga bisani, Ali Nuhu ya samu ƙarin digiri a fannin harkar shirya fina-finai a ƙasar Amurka. Ali Nuhu dai ya fara shiga harkar fim tun a gabanin shekarun 1997, amma bai fara fitowa a fim ba sai a shekarar 1999 a wani fim mai suna Abun Sirri ne. Amma an fi sanin jarumi Ali Nuhu a fim ɗinsa na Sangaya, inda daga nan ne kuma al'amura suka nisa. Ali Nuhu ya yi fina-finai da suka shahara irin su Azal, Madubin Dubawa, Jarumin Maza, Sarbin Kwai, Adamsi da sauransu. A shekarar 2019 Ali Nuhu ya yi bikin murnar cika shekara 20 da fara fitowarsa a fim. Jarumi Ali Nuhu na ɗaya ga wanda suke kan gaba wajen ɗaukaka masana'antar Kannywood, wanda har mutane kan kira su da Sarki Ali, inda yake goga kafaɗu da irin su jarumi Sani Danja. Ali Nuhu dai ya karɓi lambobin karamawa da dama a harkar fim. Ali Nuhu na ɗaya daga cikin jarumai da suke yin fina-finai a tsakanin Kannywood da Nollywood, inda iyasi ya yi akalla sama da fim guda 500. An shaida Ali Nuhu na ɗaya daga cikin mutum 10 mafiya shahara a cikin shahararru mutum 100 a Najeriya. An shaida cewa Ali Nuhu na kan gaba wajen kawo ci gaba, musamman ta hanyar tallafawa matasa na ƙasansa. Kaɗan kenan cikin tarihin jarumi Ali Nuhu. Muna godiya da fatan za ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shirye. Mun gode daga nan tashar Daily Pen 24.